ku ne kuke gani yan jaridu, ku ne kuke saka abin kamar akwai matsala, amma mun shiga daki mun zauna za mu fitar da dan takara, ba wani damuwa wani. Makasudi tsayawa na shine domin akwai abin da ban taba gani ba a rayuwa na a ƙasar nan. Na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan, musamman na ɓangarori daban-daban. Na biyu akwai rashin zaman lafiya. Na uku tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. Baya ga haka an samu koma baya wajen fanni daban-daban na rayuwa na 'yan adam na ƙasar nan. To waɗannan da kuma tun da shike magoyan bayana wanda suna da dama, waɗansu suna cikin jam'iyyu daban-daban, ba wai sai a jam'iyyar PDP kawai ba, suka ce to ya kamata sake fitowa ba ƙasar nan shugabanci irin shugabancin da muka bata tsakanin 1999 zuwa 2007. To ba shakka akwai matsaloli kwarai da gaske na rashin zaman lafiya, kuma waɗannan abubuwa sun faru ne don rashin shugabanci a cikin waɗannan abubuwa kwarai da gaske. Abin takaici ne. Ba mu da matsalar nan fa. Ku ne kuke gani yan jaridu, ku ne kuke saka abin kamar akwai matsala, amma mun shiga daki mun zauna za mu fitar da dan takara, ba wani damuwa wannan insha Allah. Fata na shine mu tabbatar da mun fidda Najeriya cikin kangin da muka sami kanmu yanzu na koma baya, musamman tattalin arzikin ƙasa da rashin aikin yi da kuma rashin zaman lafiya da kuma rarraba kawuna.